بسم الله الرحمن الرحيم. يوم يدعوكم فتستجيبون بحمده وتظنون إن لبثتم إلا قليلا. وقل لعبادي يقولوا التي هي أحسن، إن الشيطان ينزغ بينهم، إن الشيطان كان للإنسان عدوا مبينا. ربكم أعلم بكم، إن يشاء يرحمكم أو إن يشاء يعذبكم، وما أرسلناك عليهم وكيلا. وربك أعلم بمن في السماوات والأرض، ولقد فضلنا بعض النبيين على بعض، وآتينا داود زبورا. قل ادعوا الذين زعمتم من دونه فلا يملكون كشف الضر عنكم ولا تحويلا. أولئك الذين يدعون يبتغون إلى ربهم الوسيلة أيهم أقرب ويرجون رحمته ويخافون عذابه، إن عذاب ربك كان محذورا. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنا من فارا وانا جدد قوديا قال لها مدوك كنسر كي وانا تكي رحمة سادة وسينسة دعامين چي وسا ya hada fuskokin mu a wannan farfajiya a wannan masallaci na tudun wada ƴan lilo a cikin wannan babban birni na Kaduna.
ba dan komai ba sai saboda gabatar da wa'azi na addinin musulunci. Wa'azin mu na yau shi ma muna masa take da ribar kafa, domin makasudin da yasa muka shigo garin Kaduna a nan jihar Kaduna a wannan karo shine halartar rufe bita ta Nisa'u Sunna wacce aka gabatar a wannan jiha, wacce za a rufe gobe idan Allah madaukakin sarki ya kai mu. Kuma suka buƙaci shugaban ƙungiya na ƙasa da kansa da ya samu zuwa domin ya halarci rufe wannan bita. Hausawa suka ce ɗaki ba zai tafi bai bara gaya, mu kuma muka rufa wa shugaba baya. Bisa wannan aka yi amfani da wannan dama, aka ce a sanya wannan lecture wacce za a gabatar da ita daidai wannan lokaci. To ina addu'a wannan taro namu Allah ya sa masa albarka. Amin. Ƙungiyar Izala ta ɗauki shekaru ba tare da ƙirƙiro wannan ɓangare da mata ba. Dalili kuwa lokacin da ƙungiyar aka kafa ta akwai ƙarancin maluma a ƙasar ma, baki ne ba ƙungiyar kawai ba, balle a cikin mata. Wannan ya sa larura ta tilasta dukkan wa'azuzzuka da karantarwa maza ne suke gabatarwa mata. Ba irin ɗauki ba daɗi da bibiya da bawai da 'yan bidaya ba a kan buɗe makarantun mata. Suka ce mun zo da sabon addini, ya za a tara mata a ce wani ƙato ya je karantar da su? Muka ce to ya kuke so a yi? Yanzu dai matan ba su yi karatun ba, mazan ne suka yi. Kenan ɗayan biyu ko dai mu bar su su yi ta zama da jahilci, ko kuma mu yadda ababin larura mazan su karantar da su yayin da suka zama malamai kuma sai su ci gaba da karantar da junansu? Yan bidiya suka ce ba su fahimci wannan karatun ba. Muka ce musu ba haka karatun yake ba, karatun ba da Qur'ani. Allah madaukin sarki ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ayyuhal ladina أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. الله مدوكي سركي ياتي يا كورا دسك إيماني ku anfusakum wa ahlikum nara, ku tsare kawunanku sannan ku tsare iyalanku daga wata irin wuta wacce waqudu hannasu wal hijara, makamashinta mutane da duwatsu, inji Allah madaukakin sarki. Bai da zaka iya tsare kanka daga shiga wuta sai ka karanta addinin musulunci kuma kai aiki da addinin musulunci. Bai da zaka iya tsare iyalanka daga shiga wuta sai ka karantar da su addinin musulunci kuma sun yi aiki da addinin musulunci. Muka ce kenan wannan ayar tana nuna mana tilascin karantar da a cikin addinin musulunci. Suka ce ba su gamsu ba. Muka ce addinin musulunci ba maza ne zalla suke yi ba, maza suna yi, mata ma suna yi. Allah ya ce innal muslimina wal muslimati wal mu'minina والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات
والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. الله إن أمتي مسلمي ماذا سي أمتي سوا مسلمي ماتا إن أمتي مؤمني ماذا سي أمتي مؤمني ماتا إن أمتي مسو تقوى ماذا إن أمتي مسو تقوى ماتا إن أمتي مسو غسكيا ماذا إن أمتي مسو غسكيا ماتا كنن دا ماذا دا ماتا دول سبوتا والله سكتي حيث ليسو بسكم سبا مكتي بابا كرنتر وابا حتى وعزيما yadda maza ke wa'azi mata ma Allah ya ce su yi karatu su ma su zo masu wa'azi. Qur'ani ya ce wal mu'minuna wal mu'minatu ba'duhum wal mu'minuna wal mu'minatu ba'duhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar wa yuqimuna as-salata wa yutuna az-zakata wa yuti'una Allah wa rasulahu كيسو أولئك سيرحمهم الله إن الله عزيز حكيم. الله يجعل المؤمنون والمؤمنات مؤمنين مزاد مؤمنين ماتا بعضهم أولياء بعض. الله يجعل ساشن سمسو ينساشن إن جاء الله مروك ينسركي. الله يجعل يأمرون بالمعروف دا مؤمنين مزان دا مؤمنين ماتا سنة أمرني دا أبن شريعة تسنشي تسن واتومس أي ستأمن شريشي وينهون عن المنكر sannan da mu'mine mazan da mu'mine matan suna hani daga dukkan wani munkari to mu tayi karatu ba za a yi wannan suka ce basu gamsu ba muka ce makarantar matan nan fa wanda ya fara bude ta shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ga hadisi ingantacce mata sun ce ya rasulullah wai kai kan annabi maza ne zalla ko har da mata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ni annabi maza ne da mata suka ce to maza sun dabe iliminka ya rasulullah mu ba ka sa mana rana da zaka rinka karantar da mu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku rinka taruwa ranar kaza a wuri kaza zan zo in karantar da ku mata suka rinka taruwa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam rinka zuwa yana karantar da su muka ce wannan bai isa hujja ba suka ce san bai isa ba muka ce saboda me suka ce to ai shi annabin Allah ne in ya shiga cikin matan mutane bai yi laifi ba ku da ba annabawa ba idan kuka samu hujja kawai wani kato ya je shiga cikin matan mutane muka ce to har yanzu muna da hujja shi annabin in zai je karantarwa ba shi kadai yake zuwa ba ya kan dauki Bilal ibn Abi Rabah tare suke zuwa idan manzon Allah ya yi wa mata wa'azi ku ba da sadaka Bilal shi yake zagayawa yana karbowa kuma shi Bilal ba annabi bane da aka zo karantar da matan kuma tare da shi aka zo daga cere ba su yadda ba muka ce kai matsalar nan mai sauki ce jahilcin nan in kayan dadi ne a ci dadi lafiya daga nan muka bude azuwa muka yi ta karantar da mata aka yi ta ba su ilimi kamin ka ankara mata sun fara samun ilimi sun fara shan karatu irbidi kuma aka bata da jahilci da yake da jahilci ba abin kwarai bane ba a dade ba su ma abin ya dame su dai idan kana da mata guda biyu ɗaya ta fito daga gidan sunna ta sha sunna ta koshi ta sha ilimi ɗaya kuma kaddara ta riga fata kai ba sai an faɗa maka yaran yanzu banka da su zai kasance ba akwai wanda matan guda biyu ɗayar sun ta farko sai an harkar gargajiya sai kuma ya aure wata daga gidan sunna ta yi karatu amarya kina zaune a ɗakin uwar gida na sallah ƙarshe ne kika lura ƙabli ta kama ta uwar gida ba ta san ƙabli ba ta ga shiru shiru uwar gida ta danna sallama ba a yi sujada ba ta ce to wataƙila ta manta ne za ta yi ba'adi ta ga ba labarin yin ba'adi abin ya zama kari'o ba
amarya ta ga kofar sai wazi ya samu tace yaya wata gida ta kalle tace menene ce da kina sallan nan fa kabli ta kama ki tace kabli tace eh ta zumbur ta miƙe tsaye tace da Allah cire mu ita kamin ta cije da yannan wa ta miƙe ta cire mata kablin kamin kabin ta cije ta ta shiga uku ida ta dauka kablin wata sabuwa fara ce ta shigo a cikin kasa hatsarin auren wacce bata ilimi ba Allah ka gafarta mana da Allah zan tambaye ku tsakanin ku da Allah a yanzu ƴan izala ne kada yake karantar da mata wadanda ba ƴan izalan ba suna karantarwa ko ba sa karantarwa da muka yi hakuri muka yi tayi ba mu daina ba yau da gobe ta nuna abinda muke yi shine daidai ko bai nuna ba wannan yasa tsawon shekaru nan ana karatu yanzu za ku sha mamaki irin karatun da mata suka yi malama Zainab ƴar Sheikh Ja'far Mahmud Adam Kano marigayi Allah ya gafarta mishi bana ta yi tafsiri a garin Kano da dama daga ciki sun bi tafsirin da ta yi yadda take fassara alqur'ani mai girma sai ka dauka malam Ja'far ne Allah ya sake dawo mana da shi kuma ni na san ba a cikin mata ba majalisai da yawa na masu tafsiri maza ma idan suka yi irin tafsirin da ta yi sun cancanci abu su jinjina ba ma maganar mata ba kuma mata suna taruwa ana ilmantar da su da ba a ilmantar da ita ba za ta yi wannan farawa ne aka yi nan gaba in Allah ya yarda sai mun kai lokacin da duk inda ake tafsirin mata za ka samu mace ce take yin tafsiri kukan kunan Kaduna akwai matan da na san su yau aka buɗe musu majalisin tafsiri za su iya yin tafsiri za su iya karanta alƙur'ani su fassara kuma fassara ingantacciya ba fassara kame-kame ba saboda an yi me an ilmantar da su wannan ne yasa shugaban kungiya na ƙasa Fadilatu Sheikh Imam Abdullahi Balalo yace lokaci yayi da ya kamata mata su ma a rinka jarraba su rinka karantar da mata ƴan uwansu wannan shi ya kawo tunanin kirkiro da wannan fiffike daya yadda tsuntsun zai tashi da fikafikai guda biyu na bangaren mata wanda aka sa mashi suna da sa'u sunna Allah ka gafartawa Alhaji Tukur Isa marigayi shugaban kungiyar izala na jihar Kaduna yace shugaba wannan tsarin da kake so ka kafa a Najeriya ina so don Allah a fara shi daga nan jihar Kaduna kuma daga nan jihar Kaduna aka fara ba zan manta ba akwai shekarar da muka yi taro za a yi wa'azi na mata mun rasa inda za mu je a rigasa sai dai masallacin idi ba inda zai iya ɗaukar mu akwai wani masallacin juma'a da aka ce za a yi wa'azin da a masallacin mata a tsakar dare suka cika masallacin sallar asuba ta gagara kamin gari ya waye kofofin masallaci sai dai wacce kwananta bai kare ba amma duk wacce kwananta ya kare Allah ya mata cikawa a wannan ranar karshe sai fili idi aka koma daga nan aka ci gaba da buɗe rassa na wannan kungiya ta nisa'u sunna ba kungiya ce mai zaman kanta ba a ƙarƙashin kungiyar izala take shugabanni da malamai na kungiya ne suke shiryar da su su ba su guidance ne da suke gudanar da aikace-aikacensu da muka buɗe a jihar Adamawa mun ga abin da ya babu mamaki akwai lokacin da aka samu rikici tsakanin musulmai da waɗanda ba musulmai ba wasu suka ji raunuka wasu suka rasa rayukansu kun san abin da zai ba ku sha'awa ƙungiyar Nisa'u Sunna suke biya asibitoci waɗanda ba su da lafiya
su tara kudi a tsakanin su su biya musu kudin magani. An samu wata jaririya sabon haihuwa da uwar da uban duk an kashe su su mutu. Da uwar kai tsakanin su sai an jefa ƙuri'a akan wa za ta rike wannan jaririya ta rene ta. Mun je mun yi wazi a masallacin Dubeli wannan jaririya sai da aka kawo mana ita tare da shugaba Sheikh Balalu muka mata addu'a. Yanzu yarinya har ta yi wayo. Me wannan yake nuna maka? Ashe suna da hanyoyin da za su iya bawa mata ƴan uwansu gudunmuwa. Ba nan suka tsaya ba, sun buɗe azuzuwa ƴan mata waɗanda za a aurar za ta je gidan miji ba da sanya ake zama a gidan miji ba, suna ba su semina da bita ta ya ake zama a gidan miji. Su mata da suka daɗe a gidan miji suka san yadda gwagwarmayar rayuwa take, ga kuma ilimi na addini su suke zama da su suke ba su bita da tarbiyya a wannan wuri, wanda wannan ya kawo canji a gidaje domin samun sauƙin mutuwar auren rake, da koya musu dabarbaru na rike mai gida ta hanyar kulliya da girke-girke da gyaran gida da sauran wasu abubuwa masu kama da wannan, da gyaran jikinsu, yadda mijin zai gamsu da matar da ya auro ya zama ta zama wacce in ya kalle ta idanunsa zai sanyi. Allah ka gafarta mana. Daga nan aka ci gaba da budewa, shugaba ya jagoranta mun je an bude a jihar Gombe. Shugaba ya tura ni mun tafi jihar Zamfara tare da sakatare na Kaduna Aliyu Protocol da wasu maluma, muka je aka kaddamar a jihar Kaduna. Shugaba ya sake tura mu muka je aka kaddamar a jihar Jigawa. Shugaba da kansa ya jagoranta muka je aka kaddamar a jihar Kano. Yanzu dai tafiya ta yi nisa, mafi yawan jihohi wato wannan kungiya ta zauna da kawa buta ana nan ana ta wasi ana ta ne ana ta karantarwa. Sannan wannan ya rage mana wata matsala, wace matsala? Matsalar masu buga kayan kaya ne, ku san su yan barbaganda da barazana mai siyasa a ɗauka suna da yawa kawai sai kuma buga kayan kaya mata Yes, I said, I'm going to go to the house. I said, I'm going to go to the house.
Amalia ta tare
يا سيدي
yace ban kada jin wannan sunan a sunan larabawa yace masa a asalin sunan sarabiya amma kara masa kalma ar-ra'i da yake rabiya tun ra'ayi saboda in ya ba da fatawa duk malaman madina suka sauka da yawa ne su ga wannan shi duk malaman madina har imamu maliki na cikin majalisa wannan yaro wannan ba Allah ya ce sai san da hawaye ba masa yi ya ta wani da zai zo da matan da ba ba da shi malamin yake ne masa lalle ba ne fata kin tura mu da shi ba da tsaya ba ya ta kana da shi ne shi ne wannan me yake wannan malamin da yake cin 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 ta ce ka ta bai suna sa ya ce ya ta bai ta suna sa da ya tura yi ta ce to ai ba wani da ke kai ku ba shi da da mallam abin da ya rubuta mun je kai
alkhairu kike mun zauna da ambassador Najeriya da kai da ke nuna alkhairu masu yin social media sun da ke faruwa ambassador yana kunna ya shirye liyafa muka zo muka zauna cikin tauke shugaba wasu larabawa ne ke cikin kasa daga bursai shugaban da ke tabe da kai yace muna ta mama da marayu da ƴaƴan talakawa da basu da kai ya za mu su samu ilimi kamar yadda ƴaƴan masu hali suka samu ilimi mun yi kokarin daukar nauyin wasu suna karatu a Najeriya akwai jami'o'i da dama da Najeriya ke karatu daga ofis shugaban ke kokarin nauyin karatu jami'a Nijar jami'a Isra'iliya da Nijar jami'a ta sai da jami'a ta mata muna da ɗalibai sama da guda 40 da shugaba ke ɗaukar nauyin su ba 40 ba sama da guda 40 kuma ƴaƴan talakawa ne za a taro da jihohi Dr. Ibrahim Nijar ne mu shi ne sakataren education idan aka taro su a zo ba ruwa a basu mita saboda yarwa shiga makarantar tana da zai in a basu mita kuma ta sa jiki shugaba da sa ta haye motoci da wanda za su zarka su har zuwa da zai zuwa jami'a idan suka ji ake jarabawa wallahi cikin taimako Allah sun ga ɗaliban mu kamar guda goma sun ci jarabawa cikin ɗaliban da ake yi jami'a ta tun daga nan abin da ya shafi transport nasu da yan kudaden da suke bukata na rikewa kwanaki shugaba ya ɗauke mu je hajjanta jami'a ma yin shugaba tambaya cikin ma a wace matsala kuke da ita wace mu ma za mu iya kawo ruwa suka ce ba mu da kowace da matsala sai dai a yi ana samun karancin ruwa saboda so mu so mu da ke zuwa kowa da ke sa na musu lalace har yanzu kuma ba a gama abubuwan da suka shafi wajen da jami'a shugaba ce ta wannan kuma mu za mu da shi daga nan shugaba ya sa aka sai aka dauka aka zuwa jami'a bala sai da farko kawai an dauka wannan dalilin da ba shi aka fito muna da dalilin da ta sai ko ba su da aka fito na ma sa ki dauka wannan dalilin ne ke nan muke ga wannan ya samu sabar dalilin ko mu sha wala a wuri daga nan zuwa shekara biyu wai da aka fara dauka za su fara dalilin in Allah ya ce daga nan zuwa kan lokaci ka samu da talibai da basu ga guda da gida jami'a wanda daga office na kungiyar shi gaba ke da kalmomi su muna da kuɗi da suke karatu a Sudan a Sudan yanzu haka ku ne daga cikin su da rasa maraya ne ya kira yake gaya mana cewa ya kammala karatu ya gama karatu abinda ya saura a biya masa kuɗaɗen da zai biya na multi projects da ya kama sun taka da zai biya da ɗaukar haya aka haɗa lissafi lissafi da wuce dala dubu ɗaya ina faɗa shi kuma ke cewa daga mun shiga Abuja ba da aka tana ma wani farko da ke sun fara yi kuma ba da yi sai da rubuta wani masana da su ya ce to ya kamata mu kurna a turai mu samu damar da yadda manyan masu kuɗi da gwamnati da sanatoci da ministoci suke ɗauka kansu a kan shi Ingila wata jami'a da ake takama da ita a duniya ya zo yana zara mutane ne ya zama za mu yi ɗaukar maraya kuma mu kai shi ne yau ta bayan kwanaki shugaba ya samu scholarship wani bawan Allah daga jihar Bauchi na yara guda biyu za su je London su karanta ɗaya da miji ya karanta da wasu ɗaya mace ta karanta da wasu wallahi na da yaya da zai cika ɗaya ba wani suka tsara ba da yaya shugaba ya ce wallahi ba za ku kuma kowa ba sai mana yaya kuma mana yi barba makasudin tafiyar shi ne wajewar ɗin jami'a ya za a rika samun ɗalibai
kungiyar da suka yi gina masallaci filin kawai sun sai shi ya kai fan miliyan hudu suka sai fili sun kashe fan miliyan talatin gina masallaci fan miliyan talatin kawai a kudin Najeriya miliyan da hudu masallacin ana masa kallon zima sustainable mosque in zuwa duk duniya ba wani gini da aka yi masallaci da aka yi mishi tsarin da zai iya gudanar da kansa sannan ba zai cutar da imani ba kamar wannan masallaci shi zuwa da yaya shi zuwa shi da kuma za mu iya gina da yaya to masallaci suna da wani tsari na islamic mortgage ba saboda abin da ya shafi mortgage a ba ka ba shi ka gina gida duk duniya ba su san kuma da ba duka da ba inda ina ba ka bashi ka bai ka gina gida ko banki ya saya maka gida ka biya ta to sai an samu bashi bayan ba kuma sai an sa ka ba da wanda ko su da yawa da ba da yake bayar sai suka kiro da wani tsari da za a baka bashi gida a gina gida sai da maka bashi kuma ba ku ba sannan ba tare da an da kuɗi mai yawa a hannun ka ba sai da gozi ba ana sa ka kai kai wannan tsarin su shigo da shi a wuta su kai shi ga sandan dan halin da ka sai a ga musu babu ba za ku samu nasarar komai a kuma ba sai da Najeriya ta kai ya sai aka samu na yaro dan Najeriya dan jihar Kaduna wanda yake da alaka da su ta hanyar sa shi ya juro shugaba yadda za a zauna da mutanen wannan tsarin na kawo su Najeriya saboda bayi na rasa saboda bayi na rasa ya za su tsara kawo su kuma da Najeriya ta hanyar da na da su ba ku ba ya za a ba ka ka ba za ka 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 ba ta hanyar ba wai mu mallaki gidaje ba mu ga wasu mutuwa ke da shawar ko ina muna da gida ala ka ala haramun da kawo ka gina ala haramun da kawo ka gina idan yara su sami ilimin matasa da ke ta
kamin mu hajji kuma gobe sai bayan ya kama biya mana me ba mu duniya mu ta ba za ki san hayya ni cewa nake ba na da ba sa mai kuma wallahi bai yi da ba sa mai bai bai yi da ba na san ai ne shi akwai ne dai akwai ne akwai ne ba dai ba na kuma kowaye idan siyasa ne wa zai fara shi kai ne zai
ba ci bakar wahala lokacin corona ba ba ci bakar wahala ba Allah ka Allah ka gafartawa shay bello yabo yace da zo zo na kabila yabo wahala ya abu ya ya fitu jama to amma amma bari tambaye ku tsakanin ku da Allah bari tambaye ku tsakanin ku da Allah kwanan kwanan gora da ko menene kwanan kwanan gora garin garin gora garin gora nan dai bakin gari in za shigo hanyar Abuja tana ko garin gora da Allah da ba zuwa ake atar hanya ba ai ga musulmi ne a ciwo kakan yanka mun san adadin musulman da aka yanka tsakaninku da Allah zan tambaye ku daga ran da yaje garin yace idan aka ƙara kashe musulmi kwara daya aka kashe mutum zai rushe garin gaba ɗayan shi an ƙara yau shekara nawa yau shekara nawa kenan ya an ceci rayukan musulmi ko ba ceci rayukan musulmi ba to ku saurara ku ci Allah madaukakin sarki abin da yake fada mana idan za mu mubaya'a wa shugaba mu mishi don Allah duk wanda ya shugaba mubaya'a don duniya dan ya samu duniya in ya mutu sai yayi mutuwar jahiliya inji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam idan za kai kai dawa dan Allah sannan mu babu da ilimin gaibi lokacin da sayyidina Abubakar zai bar duniya sayyidina Abubakar radiyallahu an ya kaddamar da sayyidina Umar bayan shawarar tuntuba ya zama khalifa me yace bayan ya kaddamar da shi yace kyakkyawan zato nayi na kaddamar da kai idan kai alkhairi abinda nake tsammani kenan idan da ka zo da wani abu ba alkhairi ba banda ilimin gaibi ban san za ka aikata wannan ba kuma Allah zai gafarta mu kenan iya abin da za ku yi ijtihadi kuna iya yin daidai sannan kuna iya yin mai sannan kuna iya yin kuskure ku saurara ku jiya ku bayin Allah Allah madaukakin sarki ya ce qul imanu وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون وستردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون الله يجزيك تشكو أيك الله يجزيك أيك من ذا الله صلى الله عليه وسلم يجزيك أيك سلم على إيمان الناس أيك ran da muka sauko Najeriya mun sauko ranar Laraba ranar Alhamis shugaba ce mu zauna gida mu huta kwana daya ranar mun bi jirgi daga nan Abuja zuwa Jalingo daga Jalingo sai dai muka yi awa hudu a mota kafin mu je gari ana ran mare gida shi aka je ce sama da awa hudu cikin dare muka shiga aka yi wa'azi har karfe 1 na dare washe gari Allah kadai ya san adadin matan da suka taru aka musu wa'azi aka taso aka zo Jalingo mun shigo Jalingo da daddare ana cin abinci aka yi sallah aka wuce filin wa'azi ba tashi ba sai tsakar dare wajen karfe 1
washagari aka runtuma sai yola kusa me muka je mi yola shugaba zai aurar da marayu mata guda 20 mata marayu guda nawa guda 20 mata marayu guda 20 nan babu wacce yake da alaka da ita ko muke da alaka da ita dangi da uwa ko na uwa bayin Allah dai mata ba mu tashi daga wajen daurin auren ba wata baiwar Allah Krista sunanta Grace ta musulunta ta dawo sunanta Aisha ba mu tashi daga daurin ba bayan an gama wannan daga dare aka sake komawa filin wa'azi ana da kafiyu a jihar Adamawa na abun hawa amma bayan Allah sai dai aka kai wajen karfe 11 na dare ana wa'azi tun bayan sallar isha har da kafiyu da karfe 9 daga nan ne na bar shugaba Adamawa na wuce Gombe shugaba ya ce jiya mu dawo Abuja muna da meeting sannan yau a wuto nan ai wannan wa'azi gobe a halarci taron da sa'u sunna ai wa'azi in aka yi wa'azin daga nan kai tsaye za mu wuce in Allah ya yarda sai jihar Zamfara can za a yi wa'azin dare washe gari muna da daurin aure in an daura auren a ranar za mu juyo mu dawo Kano a fara wa'azin kasa a ranar Asabar din daga nan kuma sai abin da bita ta nuna yaushe Allah zai min ni'ima ya sauƙaƙe min dama ta yin wannan aikin addini sannan har mu tsaya mu yoyo mu kalli wani in kowane kare ya haushe kace zaka jebe shi da dutse ai duniyar duwatsun na kai su kare musamman ma yanzu da karkar suke da yawa abinda Allah ya ce ku tashi tsaye ku yi aiki a tashi tsaye ai wa addinin musulunci hidima Allah ya ga aikin ana yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sanda yake raye a wannan duniyar zai ga aikin da ake yi bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya sauran masu imani za su ga aikin da ake yi me nake nufi da wannan wannan aikin da ake yi ne Allah ya gora sauran masu imani yasa suke biyayya ga wannan shugabanci suke biyayya ga me ga wannan shugabanci kuma shi yasa izala baka iya fasa mu baka iya ketawa baka iya saboda mun yadda da jagorancin da ake mana ana yi ne tsakani da Allah kuma da ilimi daga majalisar kori ta izala ta kasa zuwa majalisar malamai zuwa majalisar agaji ta kasa zuwa kwamitoci da ake da su na aikace aikace na kasa zuwa rundunar agaji waɗanda ke da rank na kasa zuwa jihohi zuwa ƙananan hukumomi zuwa ward officials da ƙungiya muna da mutum 96,000 nawa 96,000 wannan masu buƙami wallahi 96,000 nan masu shasai sun keta izala sun gagara ɗaukar ko guda ɗaya kwara ɗaya ba su iya ɗauka ba kwara ɗaya ya zaka kai keta izala akwai abin da wasu ba su gane ba ba wai sai ka zama dan izala zaka zama ahlus sunna ba ita sunna aqida ce ita kuma kalmar izala suna ne na kungiya suna ne na me zai iya zama ahlus sunna har mutu ko ba shigo izala ba ko ba abin da zai cutar da ni bai hana tafiya aljanna in Allah ya karba ba wai sai dan izala ne ahlus sunna ba ku fahimci wannan izala suna ne na kungiya wani ahlus sunna ma a Amerika rayu har ya mutu bai taba jin sunan izala ba amma ahlus sunna ne ko ba ahlus sunna bane wani ahlus sunna a Saudiya ko a Masar ko a Kuwait ko a Qatar ya rayu har ya mutu bai taba jin sunan izala ba amma ahlus sunna ne ko ba ahlus sunna bane wasu ahlus sunna sun rayu ba ma kaba kungiyar ba sun koma zuwa ga Allah ahlus sunna ne ko ba ahlus sunna bane wasu ahlus sunna suna ne raye sun san izalar suna ganin ta tana iya kokari kuma ba su shiga ba kuma suna nan a halin sunnansu
suna da abe a ahli sunnah su idan kaje mun ce ba dauki dan izala ba ba muna daukin ba dauki ahli sunnah ba tana yiwa ka samu wasu malamai da malamai ne na sunnah muna girba masu suna girba babu ka dauki wani a ciki Allah ya sa albarka amma dai izala ce ka dauki dan izala ba dan izala ka dauka ba ina maka maganar yan izala masu wala'a ga jagorancin kungiyar izala har yanzu kwara ɗaya ba mu ji mun yasa ba a Najeriya kowa yana jira sai shugaba ba da umarni kowa yana jira ni na san ku ba kuna jira kuma shugaba zai ba da umarni muna nan muna ta addu'a Allah ya sa kare kuskure dan tana yiwa zaɓin mu daban ko ba shi Allah yake so ba an samu matsala ko ba samu matsala ba an samu matsala wa muke so ya zaɓa mana Allah ya haska mana mu muwafaka idan kuma ya haska mana muka yi muwafaka shugaba zai sanar da ku za ku yi biyayya ban ji ansa ba duk wanda tsakaninsa da Allah zai biyayya dan Allah ya ce Allahu akbar الله أكبر الله أكبر كبير ما كان تشيك أبو كرم أمور يقول الله كغفر تامنا تنى زوالا نونا من دوكة يا فارا كالاتوا كما أكوي بكاتا شكرا يا فارا من وسكال مومي أما سأين تعليقي أكوان وانا غجر لك شادا موكا غباتا دودة شوى تايس أو ودوكا ذاتيس أو هكما مني مغانا وجاء وادايا akwai bukatar shugaba faɗa mana kalma ɗaya ko kalma biyu ya sawa wannan membari albarka da wannan nake cewa walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi lakana khairan lahum wa shadda tasbita wa idhan lataynahum min ladunna ajran 'azima ya Allah zai kara musu ولهديناهم صراطا مستقيما ختامه مس وفي ذلك فليتنافس المتنافسون سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك السلام عليكم ورحمه الله الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد أن وانا أن إزالة نا وانا مسلاتي دسور أهل السنة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته duk da lokaci ne na sallar lisha kuma ba a gabatar da sallah ba za a gabatar yanzu insha Allah ina ƙara addu'a ga al'umman wannan unguwa wannan masallaci unguwar da ake cewa ya sunan unguwar tudun wada kuma yan lilo ana yan lilo ne a unguwan da ko ni da na san lilo muna yara yadda ake lilo to in ka ji an lilo to wuri ne mai tarihi sosai ina addu'a Allah ya kara muku albarka na san mun sha zuwa wannan masallaci lokacin tafsirin Sheikh Muhammad Kabir Haruna Gombe ba ɗaya ba ba biyu ba kuma alhamdulillah ina addu'a Allah ya kara sa albarka bayan kuma ya tashi ya bar tafsiri anan Dr. Abdulkadir Sale Kazaure shi ma ya zo ya biyo baya ana nan ana ta kokari da fafatawa wannan shi ne yake nuna mana karantarwa irin na sunna babu shakka muna da bukatan ƙarin haƙuri da jimriya a duk lokacin da Allah maɗaukakin sarki ya yi buɗi a duk lokacin da Allah maɗaukakin sarki ya kawo ɗaukaka
to dole sai an yi hakuri zaka ga abubuwa iri iri shi yasa alqur'ani ya rika hakurtar da manzon Allah tsirara amincin Allah su tabbata gare shi akan wautan masu wauta akan jahilcin masu jahilci amma manzon Allah yayi hakuri Allah da kansa yakan dauki mataki na ramuko don haka ba laifi bane a musulunci idan wasu sun yi jifa'i da wasu kalmomi da bai dace ba wurin kokarin nakasa darajar karantarwa ayi kokarin yin raddi ta yadda mutane za su ƙara ganewa su fahimci abin da aka sa gaba don haka irin wayannan yan kalmomi da babban sakatare Sheikh Muhammad Kabir Haruna Gombe a doctor yayi ya ƙara kawo falala da darajar wannan kungiya da saninta da karantarwanta tun farko da irin alkhairinta yau ku dubi matasa da da wuya kaga matashi dan shekara 30 40 da gije mu sai a ce sai yayi ya tsufa yake son gije mu amma saboda wannan makaranta suka girma sun kusa komawa zuwa ga Allah kuma lokacin ba su son gije mu suna so su a ce su matasa ne matasan lokacin da suke cikin nishadin su na tashe da ya kamata ya share gemu a ganshi kyakkyawa shi yana ganin kamalan sa bai cika ba in babu gemu haka ne ko ba haka ba wannan ya kamata mu ƙara godewa Allah in ka ga mace da hijabi akan hanya tana yawo in ka dauki shekaru 40 30 40 baya babu wannan hijabin da haka ake yawo da dan gele duk an shaida da yan biya da musulunci da da wuya a samu mace ta yi karatu kamar yadda wannan ya bayani ana nan ana bi cikin gidaje ana koyar da tatsuniya akwai mata masu shiga cikin ɗakuna suna ce mace mira ya kamata mu ƙara godewa Allah da irin wannan nasarori da Allah ya ba mu shi yasa masu addini sai ku yi hakuri dalilin ku muriga alhaji ya kusa fashewa ka san shadda ana wanke ta tana ƙara haske ta kusa mutuwa tana ƙara haske sai a ce a kaiwa alaramma ba alaramma na sirri gondu baka bayan kwana biyu alaramma aminin mu ne mutumin mu ne yazo ya same ni har office yace don Allah shugaba ina son ka taimake ni ka bani aron mallam Kabiru Gombe ina so zan danyi zan sai da shi zan yi cinikin sa Allah tana kuma hada hada kai Allah ya ji kansa nace ya za a yace ai irin wannan tasirin da Allah ya ba ku mu akwai dabarun da za mu yi yan kalmomi da za a yi in shine wani colloquium in gabatar da shi in ce mallam Kabiru zai yi kaza in kira yan siyasa in kira yan kaza yace take za a tara maku idan wannan dan boko ya gaya mini cewa zai Allah ya ji kansa ya rasu kuma yayi ne da wasa don in ƙara sanin yaya muke wani tsohon babban darakta na tsaro a ƙasar nan ni da mallam Kabiru mun shiga wurinsa shugaban tsaro ne ya ce kai to ba ku san darajar ku ba ya ce yaro na ɗauke da gol kun san gol ya ce yana ɗauke da gol a hannunsa amma yana wasa bai sani ba ya ce ta kuke na ya ce a ranka dai hannun kai haka ya ce kun wuce haka mu ba mu san haka ba yace yadda kuke wayar da kan al'umma jama'a suke fahimta suke kaza inda duniya kuke so da an tara muku fiye da haka kenan shi duk mai kallon duniya yana lissafin cewa irin wannan al'umma da Allah ya bamu yanzu ya dauka duniya ake tara mana irin yadda yan bid'a suke zuwa shehi ya zauna ana shafa kan muridai ana bada kuɗi an an zuwa ce ka zauna gaban shehi kaman gawa a gaban bai wanke shi ya dau sun dauka haka ake tara kuɗi don haka lissafin su irin wannan wayewa irin abin da yake faruwa a ce jama'a ku saurara ga abin da ya kamata ku ji tsoron Allah a karantar da al'umma a wannan majalisi kawai marayu da aka tallafa musu
lokacin da Sheikh Muhammad Kabiru Gombe ke tafsiri anan na san an tallafa wa maraya sama da 50,000 an yi ko bai ba al'umma sun yadda sun kawo tallafi sun kawo taimako an yi wannan to wadansu lissafin su irin wannan alkhairin da ke fitowa idan ya hanga cewa watakila siyasa ta kusa jam'iyyarsa ba za ta yi nasara ba idan har ba kwa tare da jam'iyyarsa to bari yayi kokarin ya bata ku a wurin al'umma don kar a saurare ku amma idan jam'iyyar tashi kuke yi to a duniya ba ku da masoya bai da masoya ba jama'an kirki kaman ku ya ku malamai ina ƙara kira ga maluma su ji tsoron Allah kada ƴan siyasa su yi amfani da mu duk wani ɗan siyasa da yake so ya makale ya ga jam'iyyarsa ta ci zabe sai ya nemo wani malami da zai dauki dawainiyarsa don ya tallata jam'iyyarsa ko wata bukatarsa malamin ya sani ran da kuma ya ga wani abin da ba daidai ba a gwamnatinsa in yi magana fada za su ran da ko ya canja sheka ya koma wata jam'iyya idan baka bi shi wannan jam'iyya ba fada za a yi bari ba ku wani misali deputy governor ne na wata jiha deputy governor his excellency ya kawo karar limami wurina yace shugaba na kawo karar limami na kullun in ya hau kawo hudu ba sai ya min habaici yace mu barayi ne yace mu masu cin kaza ne wa'azinsa gaba ɗaya ba da kowa yake ba da ni yake nace a ya excellency yace wallahi da ni yake kuma in yana yi ni yake kallo yanzu don Allah wannan ba kai nake kallo ba in ne kowa ne yanzu ba kai nake kallo ba yanzu duk wa'azin da nake sai ka dauka da kai nake yi nace excellency wallahi ba da kai yake yace billahi allazi da ni yake domin akwai kaza ba wanda ya sani a duniyan na aikatawa sun shi kada ya sani nace to ya excellency kai hakuri ai sulhu kaga qur'ani yace wa sulhu kai yace babu sulhu ni yanzu ma na yanke ban ƙara saka taimakon sa nace to yanzu ya excellency yadda kuke da shi idan Allah ya karbi rayuwarka ta Allah ta kasance a kanka sai ka mutu wa za a nema yayi ma sallan janaza yace a yace wallahi shi za a kira nace to idan aka dauko gawanka alhalin kuna wannan gaban sai aka zo aka sanya a gaba a gaba aka ce limam bismillah yace Allahu akbar nace ka san dai sallan janaza a boye ake ko yace yace sai yace to ya Allah ka san tsakanina da shi duk abin da za ka yi mishi ya Allah kar ka fasa yace a wasulu khair wasulu khair yace ai sulu nace to ai su maluma ran da ka je sun maka ba daidai ba kuma gobe za ka je sun maka daidai shi yasa Allah ya ce a girmama su da akwai wani wanda ya gaji annabi bayan annabi za a iya gadar da annabta da malamai ne mutanen da Allah da kansa cikin alqur'ani sai da ya shaida cewa in akwai mai tsoron Allah mutum ɗaya da ya rage a bayan ƙasa to malami ne duk wanda ka ji ya ce duniya ya lalace duk an ɓata duk an halaka annabi ya ce fa huwa ahlakuhum man qala halaka an-nas fa huwa ahlakuhum duk wanda ya ce an lalace gaba ɗaya to ya fi su lalacewa duk cikin jama'a kuma gaba ɗaya in kana neman mai tsoron Allah har yanzu ko cikin 'yan siyasa ana neman waye fi jin tsoron Allah sai an fara cewa a nemi maluma da ke ciki kai ko kamfin ake yi idan an zo an tsaya an ce ai sahu za a yi sallah sai an nemi dama dama daga ciki a ce ai wane shi ne malami zo ka wuce ka bada sallah haka ne ko ba haka ba ko cikin 'yan kasuwa sai an samu malami ko cikin 'yan boko sai an samu malami kai ko cikin 'yan acaba da 'yan sahu in a daidaita sahu in za a yi sallah sai an nemi wa malami Allah rahma mai Allah yace innama yakhsha Allah min ibadihi innama yakhsha Allah min ibadihi alulama Allah yace cikin bayin sa abin sa ne kawai mai tsoron Allah waɗanda suke tsoron Allah sune malamai to in ka lalata malaman gaba daya ka zubar musu da mutunci yanzu ba a kallon su kima da daraja kai akwai ran da kake son yanzu ayi maka wani biyan bukata da biyan bukatan bai samuwa sai mai kima da daraja to ka zubar da darajar su ina kuma za ka je in za a daura maka aure su ne in wani larura ya same ka na bukata su ne yanzu za ka lallaba a yi maka addu'a su ne
wallahi ba don tausayawa ba irin masu irin wannan abubuwa na shirye sharri da makirci da malamai sai mu ce a hawo minbarin juma'a duk masallatan juma'a limamai su ne mafiya tsarki da suke hudu ba a lokacin da wata sa'a ranar juma'a da Allah ke karban addu'a a kirga sunayen su a tsine musu albarka amma mun yi haka ba mu kyauta ba in mun yi haka mun tsine wa mutanen mu annabi ya ce Allah bai turo ni mai tsinuwa ba Allah bai turo ni mai la'anta ba in amin wauta sai in yafe shi yasa Allah ya ce fa bima rahmatin min Allah linta lahum bima rahmatin min Allah linta lahum ya ya wala kunta fadhlan ghalizal qalbi lan fadhu min hawlik Allah sarki fa'fu anhum واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين فبما رحمة من الله سبو دوانا رحمة الله يمك يزاد يكا سنا حسدنك سنا كينك لنت لهم كي موسى سوكي كتوسى يا موسى كركس إلي موسى البركة yi musu addu'an Allah ya shirye da su amma idan mutum yayi ba daidai ba ba za a bar shi ba a nuna wa duniya a haska kowa ya gane yadda yake shi yasa kamar yadda ya faɗa akwai malamin nan afakallahu ko da yayi rashin dottaku yayi abinda ba daidai ba yayi suka ya faɗi maganganu amma da yake malami ne kuma ya gano kuskurensa ya hau kan mimbarin da yayi yace abinda na faɗa akan shugaba abinda na faɗa akan secretary general abinda na faɗa akan kaza wallahi kuskure ko ba ku ce min kuskure ba wallahi na yi kuskure ina neman su gafarta min mu kuma muka ce haka muke so afakallahu mun gafarta maka domin ba don muna yin zunubi mu tuba ba da Allah ya tafiyar da mu ya kawo waɗansu mutane masu zunubin in sun yi tuba sun yi laifi sun tuba sai Allah ya gafarta musu shi yasa Allah ya ce illa man taba wa amana man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyiatihim hasanat saboda me wa kana Allahu ghafurar rahima duk wanda ya tuba ya gyara hatta su masu wannan maganganu in sun fito sun ce sun tuba sun gyara za mu ce mun yafe amma sai sun bayyana wa duniya cewa abin da suka faɗa ƙarya ne in ba su bayyana ba to mun ba su da Allah ba kowa ne in yi za a ɗauki martani a mayar mishi ba amma dai dole a haska wa mutane ƙoƙarin da suke yi tasirin da kuke da shi ne so suke yi su rusa martabar malanta da malamai don a daina ganin kimar su da darajar su in an yi haka kuma an rusa martaba da darajar addinin musulunci malaman mu su ne masu kima Allah madaukakin sarki ya tabbatar da cewa ba abin bauta da gaskiya sai shi ya shaida shi kadai ne ba shi da abokin tarayya mala'iku sun san haka sai Allah ya ce babu wanda suka san haka a bayan kasa sai wa shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist la ilaha illa huwa al azizul hakim bayan wannan shaidawa na Allah da malaiku sai Allah ya ce wa ulul ilmi ma abuta ilmi su waye ma abuta ilmi malamai ne saboda haka maluma suna da kirma suna da kima hatta kifi a ruwa sai ya yi musu addu'a tsuntsuna musu addu'a kai ma ko kana so ko baka so da ka hadu da shi sai ka ce akramakallah dole ka ne wannan kana kallon sa zaka girmama shi in ya wuce kuma ka zage shi a gefe ai kaga malaman nan su ne masu kaza to kai kama da yahude yahudawa kuma su ne in sun ga malaman su su tashi sama Allah shi gafarta Allah shi gafarta yana wuce wasu shege duk wanda ya wannan ya zama mai bai hude da Allah ya tashi haka sai ya hada su gaba daya da malaman da mabiyan sai Allah ya ce Allah ya tsine musu albarka lu'ina alladhina kafaru
لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه لبئس ما كانوا يفعلون الله يقول لعن الذين كفروا من بني إسرائيل أن سيني وودن دسك كفرت بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه إن أنا قرنا إن سن غني باس إيه هناوا ما لمن باس إيه هناوا إن سن غني حالي باس إيه مشوازي إن سن غني شكافين يزو سنة زاجي إنسان شما كافين يزو رمى لمن أنا زاجي بأن زو قصد ما لمن كما أكرمك الله أكرمك الله شما إيه كذا أنا ربواكم سسيني وجونا قصا إيدو دم مين هكا دياغا ما لمي a gefe ko a hanya ya girmama su in ya koma gefe ko a social media ya zage su bai hude ne bai hude ne ku ba shi fasaran bai hude kawai wanda zai ga malamai ya girmama su bai gansu ba a boye musu addu'a musulmi ne mutumin kirki shine masoyin Allah shine masoyin manzon Allah tsira da amincin Allah su buta gare shi kai yaro a immatikun ji manzon Allah zababbun shugabanninku alladhina tuhibbunahum ويحبونكم كنا قاونسو سنا قاونانكو وتصلون عليهم ويصلون عليكم كنا مسو ادوا سنا مكو ادوا ان ان حدو كبان بزا عربو با الله يتمكي مالم الله يما كذا مالم مالا الله يمكو البركه الله يمكو كذا ان دامو يا تاسو ان سامو مصلا مو حدو مو زونا مو تتاونا ان من اتفاقي مو دوغره الله yanzu da wani masifa zai fado Allah ya sauke muna cikin dare gari yake wayewa Allah ya sauke karfe nawa muke karfe 9 saura yanzu akai har 9 saura na safi rana nan duhu nan kamar haka 12 rana duhu rana take fitowa ka buga waya zariya a ce mu ma zariya dulum ka buga Kano a ce dulum ka buga duk inda zaka buga a Najeriya a ce dulum ka buga Niger a ce mu da gamunan cikin haske lafiya lau ka buga Ghana su ce haske lafiya lau jama'a ina za a koma ce malamai don Allah ku zo ku mana bayani ina su ce Kabir Gombe a nemo su me Allah ya ce wannan duhun ya faru a Najeriya banda sauran kasashe eclipse ya faru kisfewar rana ko kisfewar wata me za a yi malaman ne za su yi bayani shi yasa idan insecurity ya zo tashin hankali wani abin da zai tada hankali na rashin zaman lafiya ko wani abu da zai sa tsoro ya faru kowa zai koma ne zuwa ga masu addini su yi bayanin me Allah ya ce to wa'annan da zaka koma zuwa gare su wanda Allah ya ce fasalu ahla adh-dhikri in kuntum la ta'lamun fasalu ahla adh-dhikri in kuntum la ta'lamun sune Allah ya ce wa idza ja'ahum amrun min al-amn aw al-khawf adha'u bi ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا دل لوقت اللي تاشي هنك ليزو أكاريكي تشي قبات يا والله ما صلى الله عليه وسلم داود أو نعوه أزوا أسامو الإيمان a samu malamai to me Allah ya ce akan wannan lamari ai mana addu'a ah ba wannan kawai ba EFCC kawai sun gayyaci ma'aikacin gwamnati ko wani dan kwangila ko wani dan kasuwa da ya tashi sai ina sai wurin malamai a rufe bakin su a rufe bakin su kai ka rufe bakin nasu bara a jaya sun me kulkulkul a jaya sun me tattabara dai malamai yake nema ko dai da malaman bid'a ne dai malamai yake nema ko ah wannan yan bidiyan da aka nada wannan wani waliyi ne wannan wani kaza jahili suka nada a matsayin wali ai sai an samu malami yake bashi walitaka me yasa ba wan nada wancan jahilin a matsayin malami ba zai yi saboda haka ku gane malamai ko cikin yan bidiya ne suna da daraja a idon yan bidiya yan wasu ko ahlus sunna ku ne malaman ku ba su da daraja a idon ku ku ne za zo a bata muku malaman ku saurara daga yanzu in an zo an bata malami kun san wani zo bata malami me matsayinsa bai hude ne ko musulmi bai hude ne yahudawa su ne masu cin zarafin malaman su kuma su dawo su girma masu in sun gansa ido
in al'amarin tashin hankali yazo Qur'ani yace ana dawowa ne ga malamai masana su bada mafita yayi ake sallar eclipse tambaye shi shine wannan magana shine wannan zage-zagen in an samu kispewan wata yayi ake yi wace sallah ake wa ruku'i so biyu duk sallah da ka sani ruku'i daya ake yi amma akwai sallah mai ruku'i biyu akwai double wace ce sallan kiswewar rana ko wata in an yi karatu ayi ruku'i a sake daukakowa ba za a je sujada ba a sake sabon karatu a sake sabon ruku'i a sake daukakowa sannan a je sujada wa zai koya maka wannan sai malamai su gwada maka tambayan cikin kabari wa zai koya maka sai malamai in ka walakanta malamai ka gamu da walakiri Allah ka tsare mu saboda haka malumanmu suna da kima suna da daraja kar mu yadda a zubar musu da darajar su ba muna kare kanmu bane muna yin abin da ya kamata ne don a bawa wato institution din darajar da ya kamata a bata koda ba mu bane akan wannan kujeran koda ba mu ke jagoranci ba ya kamata mu san cewa Allah da kansa ya ce in akwai mai tsoron Allah bayan kasa malaman ne Allah ka ba mu ikon girmama malumanmu Allah ka ba mu ikon tsare musu mutuncin su da darajar su amin ɗan lilo masallacin wannan unguwa Allah ya muku albarka Allah shi ƙara muku albarka Allah ya tsare mu baki daya daga ƙarshe ina ƙara tsaya ƙara tabbatar muku da matsayar wannan kungiya ta jama'atu izatul bid'a wa qamatus sunna wannan kungiya mai masallatan juma'a 9330 da wani abu a Najeriya masallatan juma'a kawai akwai masallatai na kansu salawat sun kai 53,000 karkashin wannan kungiya ta mu ta jama'atu izaratu bid'a wa qamatu sunna ina ƙara bada umurni cewa har yanzu a je a dage da yin addu'o'i da roƙon Allah Allah ya zaba mana abin da yafi alkhairi ga wannan ƙasa ta mu Najeriya duk wanda Allah zai bawa shugabancin Najeriya Allah ka ba mai kaunar mu wanda muke kaunar sa yake kaunar mu wanda zai kawo zaman lafiya wa Najeriya wanda tattalin arzikin Najeriya zai farfado irin wannan sace-sace akwai dai alamar cewa abin ya so mu sauki haka ne ko ba haka ba ya so ba akwai bai so ma ba to abinda Allah yake so la in shakartum na zidannakum in kun gode wa Allah sai Allah ya kara mana lokacin da ake ta maganan ana sace mutane ana tare hanya ana kaza gwamnati ba ta yi kaza ba kowa ya fito ya yi magana yanzu ko da suka so mu dauki mata daukan mataki aka so mu samu mu sauki ya kamata mu ce mun gode ko bai kamata ba ya kamata a yaba musu bayan an yaba musu kuma a yi musu addu'a sannan a ƙara ce musu har yanzu Allah na nan zai tambaye ku akan amanar wannan shugabanci ku ci gaba da tsarewa ku ci gaba da abin da ya kamata sannan mu ci gaba da addu'a Allah ya mana zaɓin shugaba na ƙwarai shugaba na kirki ga Najeriya Allah ka ba mu wanda zai sa dalilin sa a samu cikakken zaman lafiya a yawo ko ina a Najeriya cikin kwanciyar hankali ya Allah ko muna son sa ko ba mu son sa in kana son sa Allah ka cusa mana son sa saboda kai Allah ka cusa mana son sa saboda kai abin da ya kamata mu yi kenan cikin sujada mu yi in mun yi azumi mu yi in mun yi karatun Qur'ani mu yi ya fi kace na ce a social media social media ba wani wuri bane barazana ce mutum ɗaya na iya gure akan guda 100 ka dauka mutum 100 suke magana alhalin shi kadai ne yayi kama da shaydan innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum sai Allah ce ne inna zalla shayatina awliya lilladhina la yu'minun idan za a yi taro don a baku tsoro sai a yi taro mutum 100 ne suka zo sai a nuna muku mutum miliyan na wurin wurin shaydan ne saboda haka gaba daya social media in kana neman wurin da dandalin baje kolin shaydanu to anan ne akwai kuma alheri mai yawa a cikin sa domin akwai karantarwa akwai abubuwa iri iri amma akwai dabaru iri iri da za a yaudare ka zaka samu mutum daya yana da account 1000 shi kadai ne ya bude account 1000 da hotuna na mutum 1000 amma shi kadai ne sai nan ya fadi magana daban nan ya fadi bana ya yi kaban kama da shaydan saboda haka ku mai da hankali da irin wannan Allah muke roƙo ya ƙara mana jagora Allah ya sanya mana albarka inda muka yi daidai Allah ka ba mu ladansa
inda muka yi kuskure Allah ka gafarta mana ku taya mu da addu'a duk abin da yake shine daidai zamu dauki mataki ko matsaya Allah ya bamu ikon tsayawa akan daidai abin da duk zamu yi bisa kuskure Allah ya kauda mu ga tsayawa akan kuskure subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa atubu ilayk assalamu alaikum wa rahmatullahi